idan na subscribe kana ka danna alamun kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dauki sabon shiri. Dan samu sabon littafin mu danna subscribe sannan ka danna alamun kararrawa. Mai sauraro kuna sauraron littafin bakin artabu littafi na uku ce gaban littafin Jaruma Yazila na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini tashin Ibrahim Production TV ta dauki nauyin kamku. Mai sauraro na biyar da mu shirin mu da ya gabata din bai manta ba. Mun tsaya inda Sarki Uhaisu ya lababo cikin sanda ya shakawa Dabira hodar banju a hancinta. Nan take Dabira ta bingide za ta fado kusa da karkujiran take zaune. Uhaisu yayi wuf ya tare ta ya ba ta bisa kafadarsa. A sannan ne ya kama duru-duru ya rasa ta inda zai iya ficewa daga cikin gidan sarautar ba tare da an ganshi ba. Aikuwa sai ya nubo waɗansu dakaru sun dirfa ko inda yake a guje. A guje ya ruga zuwa wata bishiya dakarun suka wuce ta gabansa ba tare da sun ganshi ba. Suna wucewa ne ya fito ya kama duru-dube yana kallon katangar gidan sarautar wacce tsawonta ya fi ƙarfin yadda ka tsalle ya jira a kanta ko kuma shirinki ta. Al'amarin da ya dukun zama hankalinsa kenan ya fara tunanin cewar dole ne asirinsa ya dubi. Shirinmu da ya gabata nan muka dakata cikin yardar Allah za mu dora. Sarki Uhaisu ya ci gaba da dudu kawai sai tun ya falfala da gudu. Ko da dakarun suka ga yana gudu sai suka bi shi. Sarki Uhaisu ya ci gaba da gudu a gidan sarautar. Kawai sai ya hango wani mumbari mai tsayi sai ya sauri ya goye Dabira a bayansa idan ka tsalle ya hau kan mumbari. Yana hawa ko ya ƙara daka wuluwa wa tsallan sai ga shi ya hauya katangan gidan sarautar. Ko da masu gadin kofar birnin suka gan shi ya goya Jaruma Dabira sai suka bi shi aka kasa tsere. Al'amarin sai su kowa lokacin da ya kama a zababban gudu goya da Jaruma Dabira a bayansa. Wannan dakaru masu gadin kofar na biye da shi amma sai suka kasa ce masa domin tazarar da ya ba su ba kaɗan ba ce. Ko da suka ga ba za su iya ce masa ba sai suka fara zare kibiyoyi suna ɗanawa suna kai harbi. Sai da suka shafa rabin sa'a suna gudu ba su cin masa ba. Shi kuma bai bace musu ba. Ana cikin haka ne wani daga cikin dakarun nan mai shegen naci ya samu nasarar harban Sarki Uhaisu a kafarsa ta hagu. Ko da kifiyar ta soke shi a sangalar kawarsa ta baso nama ta fito jini yayi tsartuwa sai Sarki Uhaisu ya tsandara uban ihu sakamakon tsananin zafi da tsikin da yake. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka bai faɗi ba kuma bai tsaya ya zara kifiyar ba ya ci gaba da gudu a haka. Maimakon ma ya sare sai ya samu ƙarin kuzari da ƙarfin gudun nasa. Ya ƙara tsanani tamkar iska ce ke ƙara shigarwa. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya sake baiwa dakarun nan tazara mai yawan gaske ya ɓace musu da gani. Haka dai Sarki Uhaisu ya ci gaba da falfala gudu har sai da ya bar cikin daji ya nosa ya sake yin tafiya mai nisa na tsawon kimanin sa'a uku. Sannan ne jiri ya fara ɗibarsa sakamakon jini da yake zuba a ƙafarsa. Kawai sai dai ya yanke jiki ya faɗi ƙasa da ciki a matuƙar garabuci. A sannan ya samu ya kwanta Dabira daga bayansa ya shimfiɗe ta a gefe. Sannan ya dubi kibiyar da ke tsaye a cikin ƙafarsa ga jini na zuba kawai sai take ke rufe shi. Sakamakon tunowa da ya cewa soyayya ce ta janyo masa wannan ƙasƙanci a matsayinsa na sarki mai cikakken iko kuma sadaukin jarumi mai dakawa maza gumba a hannu wanda bai taɓa guduwa a filin daga ba balle ma ja da baya. Nan da na Sarki Uhaisu ya miƙe tsaye da ƙyar ya je samu ƙirare da wuta da ƙyastuwan ya haɗa. Sannan ya sanya wuka a cikin wutar domin ya gasa ta yi jawuri. Sai da wukan nan ta gasa ainu sannan ya sa hannu ya zara wannan kifiya daga cikin ƙafarsa farat ɗaya cikin tsananin zafin nama. Aikuwa sai ya sake ya tsandara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugi. Cikin dauriya ya ɗauko wannan wuka ya ɗora ta a kan ramin raunin da kifiyar ta yi masa ya soye. Ya ci gaba da ihu har ya gama soye raunin duka. A sannan ne kuma ya sake miƙewa tsaye ya tafi neman ganyen wata bishiya. Cikin sa'a ya samo ganyen da wuri ya zonko ya dawo inda Dabira ke kwance ya zauna ya daddaka wannan ganyen shafa shi akan raunin kafar tasa don kada ƙunnar tashi ta zama ciwo. Faruwar haka nake da wuya ne sai Dabira ta farka ko da ta buɗe idanunta ta tsince kanta a cikin daji kuma ta ga Sarki Uhaisu zaune a gabanta yana yi mata murmushi. Sai ta doke kirjinsa da kafarta ya hantsila ta baya sannan ta falfala da agafafan gudu. Aikuwa sai ya miƙe zumbin ya miƙe da gudu kafin cikar daƙiƙa biyar ya ƙone mata gudu ya sha gabanta. Nan fa suka kaure da fada ta dinga kai masa bugu da naushi da duka da kafafunta. Sheko ya daga kara dukkanin har-haren nata ba tare da mai da mutumar ta ba.
kowar yaga tana neman cutar da shi ne sai ya nuna mata tsakoran karfin damtse gami da fifikon kwarewa ya sore ta sama idan farata da kasa ya danne ta da shike ya mudda hannayenta duka bin a bayanta sannan ya dauko wani ya goya ta a baya ya daure ta tamo sannan ya tashi ta zaune shi ma sai ya zo na saka fuskanci juna tana hararar shi kuma yana yi mata murmushi cikin murya mai taushi sarki oge sai ya dubo da bayar ya ce ya ke ma abocin kyawun ke sanin cewa ban kawo ki nan domin nan cutar da ke ba sai dan kamuwa da tsananin kaunar ki da yake cikin zuciyata idan kika yi min alƙawari ba za ki saki yunkurin guduwa ba kuma ba za ki cutar da ni ba zan kwance ki yanzu nan ina so ki bani soyayyata ta gaskiya kamar yadda zuciyata ta kama da tsananin son ki domin na kai ki birni na ki zama sarauniyata kuma abokiyar rayuwa ta har abada kuwar sarki ya zo nan a zancen sa ne sai da bi da ta tofa masa yawo a fuska ta ce har abada babu soyayya da amana tsakanin ruwa da wuta kai sanin cewa ni musulma ce kai kuma kafiri ne dan haka mun zama hannun riga babu ta inda zamu iya zama tare na rabe da girman ubangiji ba zan taba baka ko irin soyayya da ke bukata ba ina mai shawartar ka daga kwance ni kuma ka sake ni kuma izuwa ga birni na kuma ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka domin zai fi maka alheri sa'an da Dabira ta zo na azancanta ne sai sarki Ofesi ya kama da tsananin bakin ciki gami da takaici har ya daga hannun zai mangare ta sai ya kasa ya kura mata idanu kawai a lokacin da kwalla ta ciko masa idanu ya tuna cewa tunda uwa haife shi ya zo duniya ba a tabbatowa masa yawo a fuska ba sai yau shin dama haka soyayya take kana son mutum amma kuma shi ya tsane ka sarki Ofesi ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa lokacin da Dabira ta ga sarki Ofesi ya kura mata idanu har kwalla ta cika a cikin idanunsa sai ta wasu sai ya kama ta take kamar ta gaya masa gaskiya cewa ba ita bace gimbiya zila wacce ya kama da tsananin santa amma sai wata zuciyar ta hanita sarki Ofesi ya mike tsaye ya koma gefe daya ya tsaya yana tunanin abin da zai fashe shi kawai sai ta Dabira ta ce ni fa gishin ruwa nake ji ko yanzu wannan batun ne sai hankalinsa ya dagunzuma domin ya fahimci cewa babu ruwa a kusa kuma gashi dare ne sosai ga tsananin duhu a cikin daji amma kuma sai ya ci cewa ba zai iya barinta da kishin ruwa ba dole ne ya je ya samu mata ruwa kawai sai ya tafi gare ta da nufin ya kama ta ya goya ta a bayan sa su tafi neman ruwan amma sai ta dakatar da shi da hannayenta tana mai daka mai tsawa ta ce kai mu fa addinin mu haramun ne namiji wanda ba muharramin ka ba ya tafi jikinka daga yau kada ka sake kusanta ta kawai ka kunce mana hannaye na taka da kafafuna mu tafi neman ruwa tunda yanzu ko ka kyale ne ba zan iya komawa birnin mu ba domin kaina ya juye bana gane inda muke kuma saboda tsananin duhu a wannan daji zan iya fada cikin wani wuri da zan iya cuta ko na halaka sarki Ofesi ya dawo da bira cikin alamar rashin yarda ya ce menene tafucin cewa idan na kwance ki ba za ta cutar da ni ba kuma ba za ta gudu ba da bira ta yi dan gunta murmushi a kare ta ce na rantsa da girman ubangiji ba zan gudu ba kuma ba zan yi kurin cutar da kai ba bin sharadin guda sharadin kuma shine ba za mu rinka kwanciya a waje ɗaya ba daga ran har mu je birninka kuma ba za ka kyale ni na rinka yin ibada ta kwarajin haka ne sai sarki Ofesi ya murmushi ya ce ai wannan mai sauki ne na yi alƙawari zan yi kamar yadda kika bukata ko da gamfa haka ne sai sarki Ofesi ya kwanci hannayen Dabira daga daurin da ya mata ya dube ta ya ce na san cewa kuna kiyaye darajar ubangijin ku da isa dan haka ne na yi imani ba za ku rantsa da shi ba kuma ku saba da kawai shi yasa na amince na kwance ki yanzu sai ki zo mu tafi neman ruwa ko da gamfa haka ne sai ya dauki ice daya daga cikin kirazin mu da ya kunna wuta sannan ne da wannan damar da sai ya cinna wuta ya rike shi a matsayin fitilar da ta haska masa hanya kawai sai ya nausa daji take da Dabira ta fishi a baya da sauri sai da suka shafa kusan rabin sa'a suna neman ruwa ba su samu ba sannan suka daski wata korama wacce ruwan ta ke zubowa ta kan saman duwatsu ruwa ne gare-gare har wani irin kamshi yake yi mai daɗi cikin mada karfarin ciki da Dabira da Ofesi suka ruga zuwa bakin koramar suka tsuguna suka sha sannan suka dawo gefe suka zauna a sannan ne wata iriyar iska mai tsananin sanyi ta fara kadawa wacce ta sa jikinsu ya kama karkarwa kawai sai Dabira ta dubi sarki Ofesi a fuska ta ce ya za a yi ka bar ni da gidanmu inda na saba kwanciya a cikin daki kuma akan shimfiɗa mai taushi ka kawo nan cikin daji inda sanyi zai iya la'anta ni hakika ka zalunce ni kuma ka cutar da ni haka ake yin soyayya ka cutar da masoyinka korajin wannan batu ne sai hankalin sarki Ofesi ya dubi zama aino ya dubi Dabira cikin alamar tsananin damuwa ya ce ki gafarce ni ya masoyiyata yanzu nan zan magance miki wannan sanyi da ya miki yana gama faɗin haka ne ya mike tsaye ya je kama sararar san bishiyoyi da dogaye masu kauri da yawa sannan ya zo ya shiga aikin gina ɗaki har ya kammala ginin ɗakin da itatuwa ya daddabe shi da ganye da Dabira na zuri tana kallon sa kawai tana mamaki a zuciyarta ta ce
yanzu kawai saboda kamuwa da soyayya ke tafa mana wahala haka. Lalle ku ashe gaskiyar masu magana da suka ce soyayya dafe ce, wacce in ta shiga jikin mutum ba ta fita har adali. Bayan sarkewa sai ya gama gina ɗakin ice har da ƙofarsa ta shiga, sai kuma ya je nemo ganyaye masu faɗi da taushi ya zo yi wa dafi da shimfiɗa da su a cikin ɗakin. Sannan ya ce ta shiga cikin ɗakin ta kwanta, shi zai tsaya a waje ya yi gadinta don kada wata dabbar ta tizo ta cutar da ita. Ba tare da gadamar komai ba kuwa dafira ta shiga cikin ɗakin ta turo ƙofa ta rufe ta yi kwanciyar ta ba tare ta ƙara jin wani sanyi ba. A sannan ne fata da tausayin sarki Ofisi ya kama ta, domin ta san cewa ba ƙaramin wahala zai sha ba idan ya kwana a filin Allah a cikin wannan tsananin sanyi. Sauƙinsa da ya hura wuta wacce zai riƙa jin ɗumi, kuma ko da wutar ma barcin ba zai yi masa ba a wajensa, kuma wannan sanyi zai iya cutar da shi. Dabira ta ji kamar ta tashi ta buɗe masa ɗakin ta ce da shi ya shigo, amma kuma da tana cewar abu ne mai haɗarin gaske a addinance ta kwanta da wani ɗan namiji a cikin ɗaki sai ta fara. Asuba na yi ne Dabira ta farka daga barci ta buɗe ɗakin ta fito waje domin ta yi alwala. Tana fitowa ta ga sarki Oyisu zaune a gaban wutar yana jin ɗumi, amma kuma jikinsa na karkarwan ɗari kuma idanunsa sun yi jawur sakamakon rashin samun barci. Nan take ta yi tausayinsa, amma kuma sai ta furta ke fuska ta kawai da kai gaba da kallonsa. Ta je bakin wannan ƙwarmar ta tsuguna ta yi alwala, sannan ta miƙe zai ta fuskanci a ƙibla da ta yi ta sallah. Bayan ta yi ta da sallah ne ta shiga yin addu'o'i, ba ta gushe ba tana yin addu'o'in har sai da alfajir ya keto gari ya fara haske. Sannan ta shafa addu'ar ta waigo ta dubi sarki Ohis ta ce, menene abin yi yanzu? Za ka nemo abinci ne, kalace ne, ko kuma za mu ci gabar tafiya ne? Ohis ya dubi da cikin alamun damuwa ya ce, ya gafarce ni ya masoyiyata, bai kamata mu tsaya yin kalace a nan, domin ina zargin cewar mutanenku sun biyo bayanmu. Gwara mu ƙara gaba mu yi sa tukuna, sai mu yara zango na nemo mana abincin kalace. Ba tare da gardamar komai ba da bira ta amince da haka. Nan take saka a ina su ina su suka bar wannan daji suka ƙara gaba. Babban kuskuren da sarki Ohesi yi shi ne da bai rushe wannan ɗaki da ya gina ba, kuma bai ɓatar da ragowar wutar, ko kuma ce bai kashe ragowar wutar nan da ya kunna ba, domin sun zama alama cewa suna cikin wannan daji shi da Gimbiya da Bira. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin sarki Ohesi da Gimbiya da Bira bayan ya fatar daga gidan sarautar sarki Raihana a matsayin masoyiyarsa jaruma Idira, wacce ya kama da tsananin ƙaunar ta kuma yake son ta zama abokiyar rayuwarsa ta har abada. Can kuwa ƙofar birnin Misar kuwa lokacin da gari ya waye suka sake yin gagarumin shirin yaƙi suka fito filin daga. Da fitowar sai suka cika da tsananin mamaki, domin ganin suka yi babu kowa kuma babu komai a sansanin abokan gaba, domin sun kwashe komai nasu sun kara gaba. Al'amuran da ya ta gunzuma hankalin sarki Raihan da ya zila da sauran jama'ar su kenan, musamman ma Humaira wacce ta ci gaba da kuka domin tana ganin cewa shi kenan har abada ba za ta sake ganin irta ba da Bira. Nan take sarki Raihan ya zauna da 'yan majalisarsa suka yi taro na gaggawa domin yanke hukunci da ya kamata a kan ɓacewar abokan gaba. Sai da aka shafa kusan rabin sa'a ana ta kashi na ce kowa na faɗin shawararsa, sannan aka yanke hukuncin a bisa wani abokan gaba a tare su a hanya tun gabanin ma su isa birninsu, domin gara ma aiki ta ƙare zama da cewar wannan shi ne yakin ƙarshe da za a yi tsakanin garuruwan biyu, ko da kuwa za a kwana ana yin bakin Artabu. Nan take kuwa sarki Raihana jaruma Idira da sauran su kakuran mayaƙan na birnin Misra suka su kwandawa kansu suka nusa zuwa cikin daji da gudu domin su cimma abokan gaba. Al'amuransu sarki da ƙasar kuwa tun da daren jiya ne suka samu labari, wato labari ya zo musu cewar ai sarki Oyesu ya shiga har birnin Misra ya kai kansa bisa kamuwa da san jaruma Idira, amma kuma an kama shi an tsare shi a kurkuku. A ƙarshe ya buɗe kurkukun kuma ya sace Gimbiya Idira ya tafi da ita. Wurin wannan batu ne sai farin ciki ya lullube sarki da ƙasar, domin sun fahimci cewar sarki Oyesu bai karɓi musulunci ba, kuma gashi ya sace Idira ya ƙara ƙarfin gabar su da sarki Raihan. Da haka ne har yanzu shi babban maki ne na sarki Raihan, dole ne ya ci gaba da yakin su ba tare da ɓata wani lokaci ba. Sarki da ƙasar suka haɗa ina su suka bar wannan sansanin yaƙi suka tafi birnin sarki Ohesu, domin su je su taya shi murnar bikin aurensa da jaruma Idira. Tabbas sun san cewar ma sai sun riga sarki Ohesu zuwa birninsa, tunda shi a ƙasa yake ba a kan doki ba, don haka ne sai sun yi zaman jiransa. A can cikin daji kuwa sai da sarki Ohesu da Bira suka sha sa'a bakwai suna tafiya. Sannan da Bira ta ja ta tsaya cikin mamaki, Ohesu ya juyo da wuya ya ce, lafiya kika tsaya ko kin gaji ne? Da Bira ta kiɗa kai ta ce, lokacin ibada na ne ya yi. Wanda jin haka ne sai Ohesu ya cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda da Bira ba ta wasa da addinin ta, kuma yadda ta yi imani da Ubangijinta 100%. Nan take da Bira ta samu wuri mai kyau ta tayi ta sallah.
Wayesu ya koma gefe ɗaya ya zuba mata idanu yana kallon ta inda take ni ibadar tata. Abin da ya daure masa kai shine ganin yadda yanayin ibadar tata ta zo iri ɗaya a koyaushe a sarki Wayesu bai daina kallon Dabira ba, yana sha'awar addininta har ta idar da sallar ta yi addu'a ta shafa a daidai wannan lokaci ne kuma hadari ya gangamo aka fara tsara warkiya da tsawa. Mai sauraro, babi na biyu kenan cikin littafin Baƙin Artabu, littafi na uku cigaban littafin Jaruma Yabila na marubuci Abdulaziz Sanuma da Gingini, tashin El Ibrahim Production TV ta ɗauki nauyin kamu ku. Don ba da shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 08106050146 daga naku El Ibrahim Production TV. Don samun sabon bidiyon, don na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.